soyayya gani da ke ifty. Assalamu alaikum masoya maza da mata, masoya sauraron waƙoƙin Hausa. Har ila yau naku Muhammad Kabir MK Gombe ke farin cikin gayyatar masoyansa maza da mata da ma masoyan mawaƙan Hausa na cikin jihar Gombe farin cikin zuwa wajen launching ɗin album ɗinsa mai suna ifty. Kada ku manta taron ya hada da manya-manyan jarumai hazikai kamar irin su Abubakar Dabati Gombe tare da Alhaji Sali El Square Gombe, Dan Musa New Prince Gombe, DJ Lil B, Ahmad Dine, El Nas Agenda, Z Square da dai sauran hazikan mawaka. Wannan taro zai gudana ne a Hajiya Amina Hall opposite Kwanan Agric titin tashan Bauchi ranar 9 ga watan biyu shekara ta 2020. Kada ku sake a baku labari. Ka duk rusa duk shirin da